Musa bana kudu gwarzo jan zaki jigawa ta tsakiya muna murna kashe ka ayyuka lodi lodi. Mai farin jini sanata na Musa bana kudu gwarzo jan zaki jigawa ta tsakiya muna murna kashe ka ayyuka lodi lodi. Da fari na sako sunan Allah Ubangiji buwayi sarkinmu shine ya ba mu kai sanata na kudu. Mai farin jini sanata na Musa bana kudu gwarzo jan zaki jigawa ta tsakiya muna murna kashe ka ayyuka lodi lodi. Mai farin jini sanata na kudu mai farin gani sanata na kudu jarumin maza sanata na kudu jamu dai mu je sanata na kudu ka kabilar aiki sai na kudu jarumin mazaje sai na kudu. Mai farin jini sanata na Musa bana kudu gwarzo jan zaki jigawa ta tsakiya muna murna kashe ka ayyuka lodi lodi. Kano ma'aikata a jigawa mu yanzu godiya muke maka sai na kudu a cikin ma'aikata ka ɗau soja suna godiya sanata na kudu. Mai farin jini sanata na Musa bana kudu gwarzo jan zaki jigawa ta tsakiya muna murna kashe ka ayyuka lodi lodi. A cikin ma'aikata ka ɗau custom suna godiya sanata na kudu a cikin ma'aikata ka ɗau manfor suna godiya sanata na kudu. Mai farin jini sanata na Musa bana kudu gwarzo jan zaki jigawa ta tsakiya muna murna kashe ka ayyuka lodi lodi. A cikin ma'aikata immigration suna godiya sanata na kudu a cikin ma'aikata NNPC suna godiya sanata na kudu. Mai farin jini sanata na Musa bana